manta wata litinin baranar zana je makaranta, ina jiran abin da zana hau na tafi ga lokaci ya karata, kuma idan aka fi zana je da nisa gashi sha'ani na mata kafin na karasa da wuya. Ina cikin tunanin hakan na kai goro kuma na kai mare, don kun sani sosai baya wuce bako da dangare. Wani ya bige ni da mota na sauya yanayi, an kai na asibiti jinya, na samu raunuka 'yan ƙanana dan ciwon ma bai tsawwala ba. Ko da na tashi na yi tambaya shin waye bige ni wai bai tsaya ba, amma akwai wani mutum guda da ya yi mini kokari bai gaza ba. Yana ina